ya tabbaki wani rabul. Allah ya tabbaki wani rabul. Barka dai. Wani rabul tun sanda kuma mun ka tura ka kan haya shi kenan mun sake ganin ka ba. Wani rabul. Kai wani rabul ku saurara kai wani rabul saurara ka ji. Mu wanga mataki na naslabul hoba hakan ga muka so ba. Wani rabul bai ya mutu mu sha rana mu yanka katin zaɓe mu to mu zaɓe ka. Ka koma can iya kaka da ka to ka ɗauki naira dubu ka ba mu ai bature ya ce ka koya ma mutum kamun ki ya ka ɗauki ka baki. Yanzu wani rabul tun sanda mun ka zaɓe ka duba ka ga wanga jarumin ga nafin Adam A Zango ya biya ma ɗalibai kuɗin makaranta mutum 101 akan kuɗi naira miliyan 46. Wani rabul ka taɓa biya mu kuɗin makaranta tsakaninka da Allah. To, za ka tuhume ni ne? A'a ba zan tuhume ka ba wa ka taɓa biya mu kuɗin makaranta. Mu kun san abin da muka yi a kudu? Mina kudin wa? Kudin waka.